To jama'a masu kallon mu, a yau za mu kawo muku yacce ake jinkirtar da kira zuwa wani layi. Kamar kana zargin wani yana kiran budurwarka ko wani dai makamancin haka wanda kake so ka kuma kula da abin ka kare shi, to sai ka yi kamar haka. Da farko za ka shiga phone na wayarka haka. Bayan ka shiga zai kawo ka ne sai ka zo na inda aka gani search ɗin ne, sai ka danna alamar nan guda uku da saman nan. Bayan ka danna sai ka shiga setting. Bayan ka shiga setting sai ka zo ka shiga calling account. Bayan ka shiga calling account sai ka shiga layin da kake so da kake ganin ana kiran da shi, kamar kana tunanin su ma ɗin nan ake kiranta da shi, sai ka shiga shi. Bayan ka shige shi sai ka shiga call forwarding, zai yi processing. Da zarar ya gama kuma yawa yanzu da ya gama sai ka shiga nan always forwarding, sai ka shiga ka sa lambar ka za ka sa tun da wayar ka kake so kiran ne. To yanzu bari mu sa kamar haka. To da zarar ka gama sawa sai ka danna turn on, alamun ka kunna kenan. Idan ka danna turn on za ka ga alamar waya ta fito a saman nan ɗin, to shi ne abin kenan yana kunne. To yanzu da zarar ya kira to kawai kiran kai tsaye zai je wayar ka. In kuma kana so ka cire kamar yadda muka yi haka, sai ka koma calling, sai ka shiga gurin nan ka shiga setting, sai ka shiga calling account, sai ka shiga layin da ka shiga, sai ka shiga call forwarding, zai yi processing. To da ya buɗe nan sai ka shiga nan, sai ka danna turn off. To da ka yi turn off zai mutu. To shi ne haka ka kashe shi kenan. To kada dai ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, saboda idan mun ɗora sabon bidiyo zai zo muku kai tsaye.